Tamimu Dare TV. Ku danna mana subscribe da lakin tare da ƙararrawar sanarwa yadda za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun go. Ya ce a yi abba mai kanawa ba don rinto ba, abba kai ne gwamnan kanawa. Tufa ana wata ga wata, domin a yanzu maganar da ake yi fa shi ma mawaƙi Naziru sarkin waƙa ya ranga ɗauke kyawar waƙasa wacce ya yi wa ɗan takarar ko kuma mu ce mai neman takarar gwamnan jihar Kano a tutar jam'iyyar NNPP wanda aka fi sani da Abba Kabir Yusuf, wato Abba gida-gida, wanda mawaƙin ya wallafa a shafinsa na Instagram, inda za a wallafa wannan waƙa a gobe, wato ranar 9 ga watan Mac na wannan shekara ta 2023. Duba da a baya dama can mawaƙin ya yi ɗan takarar gwamnan jihar Kano ɗin a matsayin tutar jam'iyyar ta NNPP. A yanzu haka mawaƙin an yi mamaki duba da yadda mawaƙin ya saki wannan waƙa, wanda a tunanin mutane da dama mawaƙin ya kasance ɗan jam'iyyar PDP, duba da yadda ya bada gwaggwabar gudunmawa ga wanda ya nemi takarar shugaban ƙasa, wato Atiku Abubakar, inda ya waƙoƙi da dama sai kuma kash yanzu labari ya canza akalarsa, wato a ƙasa a jam'iyyar NNPP yana yin Abba Kabir Yusuf a jihar Kano. Idan mai sauraro zai biyo mu har ƙarshe, to za mu saka muka wannan kaɗan daga cikin wannan waƙa ta Naziru sarkin waƙa, kaɗan daga cikin waƙar. Ya ce a yi abba mai kanawa ba don rinto ba, abba kai ne gwamnan kanawa. Abba ba don rinto ba, abba ya kai ne gwamnan kanawa. A wancan zaɓen ma abba kai ne zaɓin tallakawa, amma daɗin gobe saurin zuwa a fito zaɓe kanawa. A fito zaɓe, na ce a fito zaɓe, kai a cire tsoro, na ce a cire tsoro, kai a yi mai kallo, na ce ku yi mai kallo. Idan an kaɗa ta kar a masa a jira ta kai kanawa. A yi abban ne kanawa, abba ya kai ne gwamnan kanawa. Ba abba shi ne zaɓin tallakawa, amma daɗin gobe saurin zuwa a fito zaɓe kanawa. Wannan ɗin ita ce waƙar da Naziru sarkin waƙa ya yi wa mai neman takarar gwamnan jihar Kano a matsayin tutar jam'iyyar NNPP, wato Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da gida-gida. Duba da yadda waƙar sai daɗi, kuma a bayan mawaƙin ya yi wata waƙa mai suna Innal halala bayanan wa innal harama bayanan, kuma wannan waƙa ta shafi mutane da dama. Muwa muna nan za mu kawo muku wannan shiri na wannan waƙa mai suna Innal halala bayanan wa innal harama bayanan. Ku biyo mu har ƙarshe, kuma za ku ci gaba da yi mana subscribe ana shirya ta Arewa Story TV domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.